Assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya Allah ya kawo mafita akan wannan coronavirus. Wallahi abin nan ba karamin abu ne. Matsalan abin a Najeriya na fahimta ba wai ita cutar ba ce babban matsalan, yanda ake tafiyar da ita ne babban matsalan. Irin yanda aka kulla mutane a Kaduna inda ake shan wuya. A nan Amerika, duk duniya ba inda ya kai Amerika yawan cases na cutar, sannan duk duniya ba inda aka yi Amerika mutuwa akan cutar nan. Ina ganin kusan mutane yau 90,000 ne ko haka sun mutu saboda cutar nan. A cinsa akwai wanda na sani, a cinsa akwai shugabannin addini na musulunci a nan ɗin ma, wanda Allah ɗauki ransu a abin. Kusan zai wala ma ga mutum wanda ko shi ya kamata ko kuma bai akalla ya ce maka bai san wani wanda ya kamata ba, ko shi ko abokin shi ko wani abin nan, kamar da ni abokaina da abokan aikina duk sun kama. To amma duk da wannan tashin hankali da muke ciki, America ma misali a New York nan ne aka fi ko ina mutuwan. A New York ma kuma a New York City, a cikin jihar New York, a New York City nan ne aka fi mutuwan. Duk duniya cewa New York City kenan kusan shine epicenter na abin, ainihin hotspot din abin gaba ɗaya a duniya. Amma wallahi yanda muke walwala a New York City, takurawan da aka mutane a Kaduna rabin shi ba a mana ba. Kai mu ba a taba mana lockdown ba ma, ake duka kowa ya zauna a gida, wallahi ba a taba ba. Haka mutane suna ta aiki, akwai wanda aikin shi ko na minti ɗaya bai tsaya ba, duk da irin mutuwan da ake nan. Mu ana mace-macen da ma har sai da aka dawo ana mutane mass burial, mutane 5 haka ana sa su a kabari. Gwamnati tana cewa a yi haƙuri, temporary ne take abin, in yaso in abin ya wuce za a dawo a sake birnin mutane, saboda a asibitin ba space. An cika mutuware abin, har ya zamanto cewa irin motoci manya-manya haka masu firƙaccen sai da aka da ana sa mutane a wurin. Abin ya yi zafi ne munan sosai, amma wallahi ko kusa da wahalan da mutane suke sha a Najeriya da aka kulle su a gida, wallahi ba a mana ba a nan, saboda suna duba illolin hakan, kuma wannan ba shi bane mafita. Coronavirus ɗin hanyar magance ta kusan hanya ce guda 5. Hanya ta farko, tummantanawa mu musulmai, shine addu'a. To a cikin abubuwa guda 4 kuma wanda su ne wanda za a iya yi, to guda 2 gwamnati ce take da dama ta yi su, guda 2 kuma shine wanda mutane da haɗin kansu za su taru da su da gwamnatin su yi. Amma guda 2 na farko gwamnati ce. Na farko shine a yi restricting travel, especially international travel. Mataki na farko ke tun da foreign cuta ce, to kulla boda ake. To wannan matakin na fahimta a Najeriya bai tafi da sauki ba, saboda yadda chief of staff misali abin ya faru, amma gashi sai ya zamanto da Allah ya kawo tsautsayi haka ya zamanto gashi ya dawo da ita, Allah ya dauki ran shi da sauran mutane. To farkon matakin da ya kamata a dauka kenan, kada a bari wani ya shiga, kada a bari wani ya fito. Wannan kuma gwamnati ce kaɗai za ta ɗauki wannan matakin. Sai mataki na biyu, shi ma gwamnati ce za ta ɗauka kaɗai, shine mass testing. A yi ta testing mutane, saboda in an kulle to mu wanda suke ciki sai a duba a ga waye ke da ita waye bai da ita. Saboda ita cutar nan mutane sun kasu kashi 4 a kanta. Akwai wanda zai kama ta ba zai taɓa sanin ya kama ta ba, na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma akwai wanda zai kama ta amma kuma za ta ɗan iya nuna alama. Wanda zai kama ta bai san ma ya kama ta ba, suna da yawa, asymptomatic, ba sa nuna symptoms nata gaba ɗaya. In za ta yi shekara 100 a kinsu ma ba wanda zai gane, ba za su iya gane ba inda ba an je an yi test ba. To sai na biyu kuma su ne wanda za su kama ta amma ba ta wani ba sa matsala ba.
su ne wanda suke mild condition kenan. Wani za ga wani sati ɗaya ne, wani in ya ja sai kai wata ɗaya ko wani abin nan, amma dai za su warke ba wani matsala, ɗan tari ne ɗan waye kaɗan shi kenan. Akwai kuma wa'anda su kuma wannan suna cin serious ko critical condition, mataki na 3 kenan. Wasu abin zai musu zafi amma dai ƙarshe za su zo su yi surviving. Sai na 4 kuma wa'anda su suna cikin critical condition ɗin da har zai kai su ma ya sa ta halaka su. To mutane kala 4 ne game da cutan, da asymptomatic, da wanda suke mild condition, da wanda suke critical condition, da kuma wanda suke critical condition har su mutu ma. To amma duka su guda 4 nan suna da abu ɗaya, akwai abu ɗaya da suke da shi in common, shine duka guda 4 za su iya passing ɗinta to wani, ko da wanda bai nuna sign zai iya ba wani ita. To shi yasa babban mafita wurin magance cutan shine ai testin mutane, shine. To amma gaskiya har ga Allah Najeriya ta yi bayan ma yayi yawa game da wurin testin mutane. An samu rashin ci gaba gaskiya akan wurin testin mutane, saboda ba ma wai kasashe ake magana sa America ba da sauran kasashe da suka ci gaba, su sun yi testin mutane sosai. A kasashen Afirka ma Najeriya tana an bar ta a baya sosai a wurin testin, kuma wanda mu ne ya kamata mutane kusan akwai mutane kusan miliyan 200 da wani abu, kusan ana ganda miliyan 205 ma, amma wanda duk Afirka ba wanda ya dace su yi testin mutane sosai kamar mu, saboda yawan mutanen mu. Amma a'a, gashi mun muka fi koya mutane, amma a Najeriya Afirka ita ce ta 11 a testin mutane. South Africa ta yi testin mutane 300 da wani abu, kusan 400 an yi testin a South Africa, kusan 400, kuma ba su kai miliyan 6 ba, ba su kai miliyan 60 ba. Sannan Ghana su ma kusan 200 suke nema. Amma haka ya zamanto cewa mu, ina ganin yau mun samu kamar an yi testin kamar sofa 30,000 ne da wani abu. Haka hatta wannan Benin Republic fa, bayan mu a yawan testin, sai a cikin ƙasa a testin ɗin, misali in aka zo kanmu, to bayan mu sai Zimbabwe, sai Benin Republic. Wato har Benin Republic ma tana kusa da mu a testin, ba wani mun fita testin ba ne. Idan ake har Benin Republic watana da aka raina musu wayau, ake har su ma suna kusa da mu a testin, har sun ma yi ƙoƙari kusan dama, akalla dai mun ɗan fisa, amma ba wani fifiko ba ne mai yawa. To wannan testin ɗin nan in gwamnati ta yi shi, zai taimaka sosai wurin gane waye mai cutan waye mara cutan. To mataki na biyu kenan, bayan an yi restricting international travels, sai kuma wannan massive testing. Daga nan kuma sai mataki na 3 shine in an yi testing ɗin an gano waye mai ita waye mara ita, sai ake to essential businesses su ci gaba da aiki, non-essential businesses kuma su zauna a gida. To a cikin essential businesses din ne, idan wanda aka yi testing ɗinsu aga yana da matsala, to shi ko da an yadda su fito sai shi ake zauna a gida. Na 3 kuma, mataki na 3 kenan, sai a ce wannan wasu zauna a gida, wasu kuma su fita. Mataki na 4 kuma shine social distancing, wannan kuma shi kowa ne. Wato irin yadda ake wannan lockdown a Najeriya, nan America ba a taɓa mana ita ba ko na rana ɗaya. Yadda ake a Kaduna za a ce wai duk a zauna gida, wai sai ran Talata da ran Laraba shine za a fito essential businesses su fito. To mu ba mu san wannan ba a nan wurin, mu nan ba a taɓa haka ba. Essential businesses ba abin da ya taɓa su. Shi lockdown mu for some ne, shi kuma social distancing for all. Damuwan nan kenan kowa ya maintaining social distancing din nan, amma lockdown kan for some ne. Su ɗin ma jama'a da yawa in suka fito, polisawa ba sa hana su, ba sa takura musu. Ana kira su polisa a musu complain, mutane ba sa bin doka, ba sa wani ɗinsu. To abin an tsananta gaskiya ya yi yawa, wanda abin mamaki ne ake munan America, a nan New York, a kuma New York City da ake mutuwa ba ji ba gani da wani mutum. Na san mutane da suka rasu da yawa, wanda a cikinsu akwai wanda muke shiri da su sosai. To kowa ya san ko wani wanda ya mutu, ko kuma wanda yake bai da lafiya, ko kuma shi ɗin ma mutum ma ya kamu da ita ɗin ma. Amma wai ake an bi mana da sauƙi,
amma a ce Kaduna ana tsananta, gaskiya abin da mamaki. Na daga cikin hujjan sun mu anan saboda da suka bi mu da sauki, su suna duba cewa wannan cutar bayan ta wuce akwai post coronavirus crisis. Bayan cutar ta wuce za a zo kuma ta dinga dilin da canjin da wannan cutar ta kawo, abubuwan da ta canza, economy yanda ya canza, to gwamnati za ta dinga manajin wannan abin. To sai na America suka yi planning cewa za su yi abin ne a lokaci daya, ana manajin coronavirus din kuma ana manajin post coronavirus crisis a lokaci daya. To shi manajin post coronavirus crisis din shine sai a yi abin da ba zai jawo a samu illa ba bayan coronavirus din. Misali, kada a takura business yanda ko da bayan coronavirus din ya wuce kasuwancin ya rushe gaba daya. To dabarar da suke ta yi kenan. Shi yasa kuɗin da gwamnati take ta kirewa tana ta sawa a cikin business ne wa masu business dan ci gaba ko yaya ne dai, ya zamanto kada su mutu wurwus, sai ya zamanto cewa bayan coronavirus din ya wuce kuma zai ba da wahala wurin farfado da abubuwa saboda sun riga sun mutu. To gwamnati tana ta sa kuɗi sosai haka. Ko ina ganin kamar jiya ne ko shekarun jiya sun yi fasin bil akan haka. Gwamnati za ta sace sa kuɗi akan kasuwanci da sauran suka da abubuwa.